kyau ne ya kwana ya kokari ya hakuri kuma ya kasuwa ya gani ya kwana yana kyau ina son gani Allah ban mu tare Allah ubangiji kuma ya rufa asiri ko su yana da kyau kuma wallahi amagadi ne amagadi wallahi ne idan ka tashi kuma sai ka turo su al'izza tunda al'izza ta yi sarkin kuma su banki ba eske waya ta sharjin ta kawai kai mini zuwa ko bayan isha'i ba zai kaiwa ba yanzu amma tun da yanzu na fi da na dauka ke da sai da zuwa kenan abu da sai ka turo ne ko ba da ni ko ba al'izza ya yi da ni ko abuwa yana da kyau